Shi ma kansa Ma'azzam ya yi mamaki yadda ya ji Prince Bello ya faɗi wasu kalmomi a kan Gimbiya Fa'iza, duk da an san 'yar sarki ce kuma jinin sarki ce, tana can ana bautar da ita, ana ba ta wahala, ana azabtar da ita. Hakan ya sa gabaki ɗaya kowanne daga cikinsu ya tsaya yana mamaki. Duk da hakan dai sarki ya kira su ya zauna da su zaman tattaunawa a kan yacce za a yi a ɓullo wa lamarin Gimbiya Fa'iza, amma sam sarki ya ƙi nuna musu ya damu a kai, sabida ya tabbatar da cewa ya ji zafin abin da ya faru, kuma Fulani ba ta mai adalci ba, ta zalunci rayuwarsa har ya yi wa abokinsa ƙaryar cewa ga inda yake. Tabbas masu sauraro a yanzu haka dai za ku ji cewa Prince Bello da Gimbiya Bintu da Gimbiya Fa'iza tabbas miji da mata ne, kuma a yanzu haka sun zamo ba miji da mata ba, sabida duk ya sake su. Shi ya sa da suka samu labarin duk irin abubuwan da suke faruwa, sarki ya ce zai yi murabus daga kan kujerarsa, ya ajiye wani ya karɓa ya ɗora daga inda ya tsaya. Hakan ya sa ya ce shi duk irin abubuwan nan ba ƙaunarsu yake ba. Ba yacce za a yi sarki ya sauka daga kan kujera a ce za a ɗora Ma'azzam ko kuma Bello. Kun ga kenan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Hakan ya sa daga kai shi aka yo bincike aka gano cewa ya kamata a ce sarki ya ci gaba da gudanar da mulkinsa. Bintu kuwa da Gimbiya Fa'iza suna can suna raba raini don kowa a cikinsu ta tsani kowacce, sabida dukkansu kowa hankalinta a tashe yake. Tabbas Gimbiya Fa'iza tana namijin ƙoƙari sosai sabida ta guje wa umarnin sarki, ga shi kuma ta dawo tana shan wahala, sai ci mata mutunci ake ana tsangwamarta. A cikin gidan da take zaman aure kuma ake tsangwamarta ake zaginta. Kun ga kenan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Shi ya sa Sarki Abdulaziz ya ɗaure wa ɗansa gindi, su kuma za su yi amfani da wannan dama don su shiga su fita, su je su yi duk mai yiwuwa da za su yi don su ga duk irin abubuwan da zai faru ya faru a gabansu. Kun ga kenan masu sauraro a yanzu haka dai Sarki Abdulaziz ya ba wa ɗansa dama don ya yi wa mutane wulaƙanci da rashin mutunci. Sarki Abdulaziz duk irin abubuwan da yake aikatawa suna sane da shi, sun rabu da shi ne don gwamnatin ta ƙare, in ta ƙare su ɗauko wanda suka yi niyya su ɗora a kai. Kuma ga shi ma duk irin abubuwan da Prince Bello yake yi tabbas yana lissafawa sosai da sosai, sabida ya fi so ya gano cewa me ya kamata a yi da kuma wanda ba za a yi ba. Hakika me ya sa suka je suka samu gwamna mai murabus suka zauna da shi zaman tattaunawa don su samu su farfaɗo da sarkinsu, su ga me ya kamata a yi masa, sabida zuciyarta ta sassautu a kan abin da ake wa 'yarsa wato Fa'iza, irin azabar da ake nuna mata a Gusa. Hakan ya sa ya ce duk mai yiwuwa zai yi don ya ga ya ɓullo da wasu abubuwa wanda za a raba domin a san yadda za a karɓo ta daga cikin ƙasar Gusa. Tunda dai Yamama a nan ake tashin hankalin. Har yanzu dai a cikin ƙasar Yamama Sarki Abdulaziz ya ƙi tsawatarwa da ɗansa sabida ɗansa yana abin da ya ga dama, kuma kowa daga cikinku ko kuma in ce da kallon masu sauraro yadda yake yi da kuma yadda sarki ya faɗi maganganun da yadda Ma'azzamu yake faɗa wa sarki cewa ya kamata a ce su san me ya kamata su yi. Ga shi kuma abokin su zai yi aure, shi ya sa suka san yadda za su yi haƙuri. Hakika masu sauraro har yanzu dai ana nan ana ta fafutuka a kan yadda za a karɓo Gimbiya Fa'iza daga cikin wannan gida, sabida irin wahalar da ake ba ta da kuma irin azabtar da ita da ake yi. Hakika ta sha wahala sosai kuma tana azabtuwa, sabida har yanzu sarki ya ƙi ba da amanna domin a je a ɗauko ta a kawo ta gidansu. Ita kuma mahaifiyarta ta rasa yadda za ta yi. Ga shi kuma Gimbiya Fa'iza ta fara yin abubuwan da suka dace, ita kuma duk da irin abubuwan da suke faruwa tsakaninsa da shi da Sarki Abdulaziz, hakan ya sa ya ajiye shi a gefe, ya yi amfani da wannan dama ya shiga ƙasar domin ya nemi alfarmarsu na cewa ga mutanen da suka ɓata. Sarki ya gaya ya ce duk irin abubuwan da za a je a yi, amma ba yacce za a yi suna ji suna gani a ce an raba su, kuma duk irin abubuwan da za su faru a yanzu haka tabbas haƙiƙa Gimbiya Fa'iza tana matuƙar shan azaba kuma tana wahaltuwa kuma tana shan duka sosai.
Zan so masu sauraro ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo don ku ga yadda take kayawa. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa.